da yaudara wata makin cutar da lamurana in kika bari ni kin sariya kuma ya ga ba zan iya ba. Shi lamari na duniya Fatima Kumaiya. Tunani na ɗaya ne kauna da na manta sai in tuna babu kamar kyasa shi ta kwallirin kyan fuskar ki kana ki haɗa da ɗabi'ar ki. Assalamu alaikum so ni tsarabar da na alkinta ko kuma in ce na asara. Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkamu da yau, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mushakata dandalin taurari wanda ni Sa'atu Ibrahim nake gabatar muku da shi a kowace rana ta yau tare da haɗin hannun abokan aiki na, wanda a ranar yau muna tare da bakon namu kamar yadda muka saba a kowane mako mukan kokarin kawo muku taurarin mu na kasar mu ta Nijar har ma da ta ƙetaren kasar mu, inda insha Allahu a yau za ku ga tare da wa muke. Malam barka da warhaka. Barka ka dai wallahi. Fatan kana cikin koshin lafiya. Lafiya wallahi. To madalla. Ko zaka gabatar da kanka zuwa ga masu kalam da saurare? So gaskiya ni dai sunana Ibrahim Muhammad amma akan fi kira na da Ibrahim Danfari. Madalla Ibrahim Danfari, wannan shirin namu ko in ce wannan kujerar tamu idan kaga kana samanta to hakan ya nuna ka cika tauraro. Ibrahim, ko za ka iya sanar da masu kalam da saurare asalinka kafin mu shiga gadan-gadan cikin shiri? Kai dan kasar Nijar ne ko kuma dan ƙetare ne? Asali na ni dan kasar Nijar ne, dan Agadez. Haifafan Agadez ke. Haifafan Agadez ne kuma ni buzu ne. Madalla masu kalam da saurare, yau shirin namu kun ji tare da wa za mu yi shi, bisa kan me za mu tattauna sai idan kun bi mu sau da kafa domin yin ci gaban shirin. Ibrahim, a cikin harkar waka da fina-finai wani bangare kake? So bangaren waka nake. A wace shekara ka fara waka? 2019. Kai kake yin waka da kanka ko kuma rera maka ake kawo? Ni nake yi da kaina. To Ibrahim, lokacin da ka shigo harkar waka ya ka tsinci kanka a cikin duniyar waka? So gaskiya yanda na tsinci kaina a cikin duniyar waka, kamar na zauna da mawaka da dama na Najeriya, na Nijar. Mun zauna tare da su yau da gobe, yasa ni ma na shiga kaina, na sa kaina cikin harka. Haka zo ka tsinci kanka a cikin harkar. To a ganin ka waka abu ne mai sauki wanda idan ka dan zauna wani dan lokaci zaka iya tsinduma ciki, ko kuma dai ya ga abin da tsauri ko ba tsauri? So haka ne, kamar komai niyya ne, inda ka mai da hankali ga abu ba zai baka wahala ba. Sai dai kawai baka mai da hankalinka anan ba. To ka shiga cikin wannan harkar zoke yanzu, wani lokacin da kake so zaka shiga harkar waka wani irin kalubale ka fuskanta? Misali a gurin iyaye haka da yan uwa. So gaskiya a wajen iyaye dai ban fuskanci wani kalubalen ce ba fuskan harkar waka, su da kansu ma suka kama mu. Sun ga ina so suka ce Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Haka ake so. A wurin yan abokai haka, yan uwa da sauransu. To a wurin abokai akwai wasu da yake shi dan adam duk yanda kai ko ba harkan waka ba za ka rasa wa'anda za su yi maganganu saman ka ba. Wannan haka yake. Ko ba a harkan waka ba za ka samu wa'anda za su ce kai wannan wahala ce yake me kaza kaza. Wasu kuma za su ce kai Allah ya kama mishi. Wannan haka yake. Su wayannan ba za a rasa su ba. To da ka shigo wannan harkar da ka tsinci kanka a cikin ta ma harkar wakar, wani irin kalubale ka fuskanta? To a cikin ta na fuskanci kalubale da dama, sauran dai ba a ci komai, amma akwai cikin yan uwana mawaka saura dai lokacin da na fara shiga cikin haraka suka ce wai ni yanzu waka ne nake, har ma zan tsara wasa ta wata kaina. Duka yaushe na fara harkan waka. Magana da ni na faɗa mishi dai, na ce mishi to shi fa yaro da rarrafe yake iya tafiya. Ba wanda aka haifa da iyawa, kowa ko yayi. Da haka ni yau da kake maganganu bisa kaina, ba mamaki wani lokaci zai yi sama da kai, ko kuma yanda rayuwa dai ta juya. Haka yake, wannan haka yake. To bayan irin waɗannan kalubale
a wani darasi ka ɗauka cikin harkar waka? To na zabi bangaren soyayya. Waƙoƙin soyayya kake? Waƙoƙin soyayya. Madalla masu kalam da saurare kuna ci gaba da kallon tattaunawar mu tare da Ibrahim Danfari kenan. Insha Allah wanda zamu je mu kalli faifan shi na farko cikin shirin kafin mu zo mu ci gaba da shirin na malamin inshi idan ka shirya bismillah.